Yawwa hama gaskiya na kaban tambaran maza zakin maza ka doka na yau bai cika tsayayye namijin maza na waƙe gwarzon duka maza zakin maza ɗan sanda mai ɗaukaka tsayayye namijin maza shi da Allah ya dogara maza zakin maza domin shi ya shahara tsayayye namijin maza goma tana a saman tara maza zakin maza sardauna sha tambura tsayayye namijin maza DSP hana tabbara maza zakin maza sardauna gwarzo yake tsayayye namijin maza sarauta manan take maza zakin maza sardauna sunan ka yayi daban a cikin duniya shi gagararren dan sanda dodo firgita kwari da shan Allah kainuwa kana tsaya saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya magauta ga kwararren dan sanda dodo birge ta kwari da shan Allah kainuwa kana tsaya a saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya magauta A guda ɗaya tamkar dubu ƙwararren ɗan sanda Ahmad Sardauna jamuje mu uban gayya kowa ya rike ka ba bai yi asara ga ba kwararren dan sanda Baba Yahudi ya sufi ne da shan Allah kainuwa kana tsaya a saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya magauta wahidin ahadin zuljalale sarki mai kyauta wanda yayi kasa yayi yau sama obata da azara ga kwararren dan sanda kaban dama zana wake zakin nan babba dan sunusi ga jarumin da baya yin kyara rabu kara salati ga dan aminatu zabina shugaban insu da jinni mai hakora jerara Ahmad DSP ne alihi har ashabu na saka ba na cirewa rabu har ne har da ahamar babbar ga kyauta kwararren dan sanda kana birge ta kwari da shan Allah kainuwa kana tsaya a saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya magauta Zan shige waƙar jarumin mu DSP Baba mai yi wa al'ummar mu hidima ba kushewa ga kwararren dan sanda Da zuwansa muka yi dace muka samu tsaro yanzu gashi ba ma kokawa kun ga sai dai shanawa Gaskiya ta nuna ina gwanin wani ganawa mai wuka kauce ga makeri mai yin wasawa Ahmad DSP ne Sardauna uban gayya yau DSP ne ku mu muna murna duka ba mai ga tatata kwararren dan sanda Baba yau DSP ne da shan Allah kainuwa kana tsaya a saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya Ana magana magauta DSP dole za ka ga duk sun watse da shan Allah ka gagara babu wanda ya zo sun ratse Sardauna muna bayan kashe magauta kai musu santse ce namijin duniya ruwa ba a yi maka hanya teku tana a saman maliya sardauna mu je gam zaki kowa ya taba ya ji aiki wato na gudu sai doki hayaki mai kashe daki sardauna kana shan maki baje ne kake sarkin aiki sardauna da shegun Allah amarya warin nan gogun aiki ka zamto jigo ga kwararren dan sanda dodo barge ta kwari da shan Allah kainuwa kana tsaya a saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya Ni magauta Ahmad je ka abun ka rabu ne ki maka za su ganka dole su barka uba karimi dan sanda ga kwararren dan sanda Kwararren dan sanda Ahmad ne DSP mai hana mu dau sanda mu duka kuma mun yarda Gagararren dan sanda a kullum burinsa al'umma cike da lumana ya ga an kau da ta'ada Ahmad DSP ne Rabbana Allah iya masa a duk sanda ya yo shirin ya taimaki al'ummatin da shi bai da ga mugunta kwararren dan sanda Ahmad DSP ne da shan Allah kainuwa kana tsaya a saman ruwa DSP Ahmad Sanusi ka karya magauta Ahmad DSP a gobe sarkin aiki ne kaga ba na mu'azzam baba yau ga murna ja ga kwararren dan sanda Rabbana alaraka mai ya zamo babban bango ɗaukaka ta yi ta zuwa mai ku da yaushe addu'a ta kai kadai ne sardauna babu mai da
isar gajin da Allah ya hukunta shi kadai ya ma kyauta. Ahmad DSP ne. Ja mu je babbar gayya saraki nufin Allahu babu mai ya karya ka tsayayyen dan sanda. Ga kwararren dan sanda. Ahmad DSP ne. Da shan Allah kai nawa kana tsaya a saman ruwa. DSP Ahmad Sunusi ka karya magauta. Yana ga yan sanda bindiga sama ke harbawa. Baba murna ce tun da ka zamo DSP ne. Ga kwararren dan sanda. Ahmad sha shagalin ka zamo mana kwangin zuma. A kullum fahari muke da kai ai jigo ne. Ga kwararren dan sanda. A kullum ci gaba ka gan shi ba mamaki bane kana yi wa al'umma hali haka tsari ne. Ahmad DSP ne. Farin sardaunan mu gashi yau DSP ne. Allah ne ya hukunta waka mun rera Ga ta. kwararren dan sanda. Ahmad DSP ne. Da shan Allah kai nawa kana tsaya a saman ruwa. DSP Ahmad Sunusi ka karya magauta. Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me haka nake nufi? Idan ba ki ga hoton yayi Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani? Ai gani ne kaman babu alakar haka. Yaya ba zan so yayi Sadiq ba? Ai ki da bakin makara. Na makara? Ƙwarai ba. Ai ba zan taɓa makara ba har abada. Wai wace ce wannan? Ƙaryarki Anisa. Kin san me kike faɗa kuwa? Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina. Ni da mijin yayata. Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shu. Aure shi ne martabar dukkan wata ƴa mace. To laifin waye? Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What? Ba gaskiya bane. Me yasa? Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bindiddigi da kuma neman ganin bakin uwarta shi ta da halaka. Ni da mijin yayata. Me yake faruwa ne Aisha? Ni shiga uku. Haba Aisha. Kuma burina dab yake da shika. Matukar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta. Bai kamata ka sani ba. Saboda ne. Ba na bukatar su. Bayan ga komai din na gani akan fuskar. Wani irin al'amari ne haka mai muhimmanci. Tabbas akwai wani abin da yake faruwa. Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka. Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne? Saboda kawai na farta sirrin raina. Ƙanuwarki. Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga. Mahaukaciya. Ni da mijin yayata. Ba ta taɓa yin wata mace ta shigo gidan nan ba. Ga kan ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take. Kai ma tunanin na ta irin naka ne. Ki san ko yake faɗa? Na sani. Sai ki ne fa. Cewa ku kawai ne ka aure ni. Yasa Ko ta halin kaka. yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwa ba har abada. Me yasa? Wannan yake na mutum tabbas ta haukace. Ita ce. Ni da mijin yayata. Ka sani, ni ma na sani. Ni zan rarci haka Aisha. Duk abin da ka kasa ɗorewa dalilin girman sa ya fi a gani. Wannan wace irin tambaya ce ta cika mahaukaciya. Wannan ke damu ki ne a nisa. To hauka ne ke damu. Ni shiga uku. Mahaukaciya sha. Kar ka sake ki kai ni bango. Kun ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya. Me kike nufi? Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos. Ni da mijin yayata. Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya. Ba zan taɓa zama mijinki ba. Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka. To shi ya san me yake yi. Kana da ciwon hauka ne? Babban farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba. Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka? Da ki auri Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsara. Kun subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shirin ni da mijin yayata. Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Ra'ayin ki da banza da ta ɗin banza. Harisa kawai nake son gani tana ina. Wanda ya bada umarni Usman Adam. In dai ba ta janye hankalinta a jikin mijina ba. Wallahi tallahi ne ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma za a yi ta ta ƙare. Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare.